ban zan principal shan baya bari na sha giya a fili sai na boya. Kai Surya. Shi kenan na yi asara wannan. Tun na zo kuma mai kake a banɗaki. Yalla bai ta mai mutum zai a banɗaki ban da fitsari da kashi. Ba abin da ake kaɗai ba kenan. Mazaje sukan shiga su yi kuka idan matansu suka zage su ko suka dake su. A ni dai matata ba ta taba doka na ba. To kai kullum da kake a bugenka wani bugu kuma za ta yi maka? Maza je ka fito min da mota. Kanya da nake jin warin giya a nan gurin. Ko dai ƙwayoyin cuta suke kashewa da ita ne. Kai, ihu me kake mana a asibiti? Me yasa ba zan yi ba? Ɗakin karatu ne. Jibban ya biyar babbace. To sai me? Ina likita yake? Zai zo. Saurin me kake yi? To wai shi motar kwana-kwana ne da ba zai zo da wuri ba? Dan Allah ila. Walka. Yalla bai barka da yawa. Shi wannan ana kiran Julin ya kike? Sha kawai ya ƙara dukan min mazauni. Yalla bai me yasa kake son dukan mazaunai? Saboda hakan yana murye ne. Mazauni. Ihun ne mai haka. Yaro kamar da mazauni na. Yaro? A yalla bai likita. Me matsalar ka? Hadarin wuta. Wani ka aka yi ko kai ko wani kanka? Ni da koda kai. Kan ne konan ko da yawa. Me gaba daya. Me yasa ka kona mazaunan ka? Kaddara ne. Kamar ya kaddara. A wani saka ce mun shashashin tambayoyi ne. Ina mara lafiya ya baka lalaba ni ne. Daga nan zan ka kone kone fetur. Ban sani ba. In ban sani ba sai zan ma magani. Ai kana kona na fiye da wutan nema. Al'amarin faskararre ne maganin mai sauki. Shafa mishi Bernal a sa bandeji. Bayan an san bandeji zan iya tafiya gida. A wata ne naka yana. Me yasa? Zaka miya kuɗi. Ba Bernal din. Tun na kare na mara. In Allah kada kamara wallahi zan yi wata bi ma na yadda. Ya kaje to. Zafi gagara jurewa. Ita wuta ba a daure mata. Yawa na kama.